bacci uhu amma kira nan ba ta ma ba ta shiga. Halo kiran mutum ma wallahi kwata ba ta shiga. Halo kai ne Alquran kai ne yau ga dan basaje idan ba kai ne ya kai ne malam ba zan taba yadda ba kai ne wani ne ka zo ka samu da wannan ce kai ne ba zan taba yadda ba kai ne to ni ne mimi ne ma da aka yi zaka zo kai ne ba taba yadda Allah excuse me please ba zan taba yadda ba kai ne dan girman Allah ka bata yadda ba mai kai ne wai zaka je ku sanar yawa ka gan shi nan kai malam wani iskanci da ibtala'i ya same ka da zaka zo ka kama kanena ka ci gaba da mazga kamar Allah ya aiko nan zuwa kai karama mai koko turo kai ka zo ya ji dalilin da ya sanya nama to duk abin da kake tunani cikin ranka shi nake nihi shi na zo da shi in kai kana tunanin kai wanta ta can dan iska ne dan daraja Allah yanzu ka zo kamar in ka zo kamar in ka isa dan daraja Allah to bari mare san ga abin da zaka yi kamar shi ka kara mare shi dan Allah dan in ka isa in ka yi ka kara mare shi an ce an mare kai abin da zaka yi dan uwa banza yake wuri dan uwa kai na lura tashin hankali kake so tun da tashin hankali kake so ni yanzu ba da ni za ka yi tashin hankali banza